Yaya na ne na kawo mishi. Ka za ka ta mana ai ba haka za ka shiga ba ko. Haka ne mana. Akwai ba zai yi ba. Dakata. Kuma daga can tukuna. Don Allah malam kar ka mutu nan garba don Allah. To To ne fa na kawo yaya mu don Allah. To ka ba mana Allah. Kar ka zo ka sani mana hankali anan. Inda aka ce. Ka da hankali ne ka don Allah ka bari. To Allah za ka shiga. Haka ne mana to akwai wani abu ne ko Allah. Kada. Madibo. Na'am. Sannu. Yawa. An san Fulani da zuciya. Kadibo amma ba haka yake. Ka gani wai ba za mu shiga shi. Ba haka abun yake ba Kadibo billo. Kai hakuri. Minan ma hajiya. Akwai bayanin da zan maka dan kaɗan ka fahimce ni. Yau. Wani abu ne sabon al'amari ya zo mana a duniya. Wani ciwo da ya addabi duniya. Su wani ciwo ne ana kiransa coronavirus. Yo, to ai ba mu sani. Ciwon yana sa tari, yana kashe mutane kuma ana ɗauka idan ka taɓa abu ko ka yi tari ko kuma ka tofar duka mutum yana iya kamuwa da shi. Wallahi ina ji a rediyo a ƙauye. Baka ina na wallahi. Kuma kaga kai ma in ka zo asibiti ba ku sani ba kana da shi ko baka da shi. Dole ne sai an yi. Mu yau ne ma mun jo gari. To ai abin yana in mutum ka zauna kusa da shi haka kusa da kusa kana magana za ka iya kamuwa. To kamar da kaɗan kenan kai. To yawwa sai ka motsa dai da ɗan mita biyu zuwa uku. Amma mataki na fari in ka zo asibiti shine sai ka wanke hannunka a nan. To ta shi ba hajiya sai mun wanke hannu. Kai hakuri wani lokaci kaɗan ne. Shikenan. Zai wuce in Allah ya yarda. Wala komi. Abin da muke so a nan in ka zo shine za a baka sabulu. To ina moɗa. A'a famfo ne. To. Ga kan famfo kana gashi. To. Da baka sabulu sai ka goga a hannunka. Ka goga a hannunka sosai. Za ka wanke hannunka. Haka kenan. Yawwa ka goge cikin haka sai ka goga hannunka. To. Ni waɗi ko? Sai ka wanke hannu sosai. Haka. A wanke. Wanke hannunka. Ai mun daɗe muna yi don. Wannan daban ne akwai kemikal a cikin ruwan. Akwai magani a cikin ruwa da yake kasa ƙwayoyin ciwo. Yo to. Ba abin da zai maka. To shikenan. Yawwa idan ka Haka yayi? Yawwa in ka wanke. Ka diba ba a shafawa a jiki. Kar ka kai hannunka baki To. ka. Ba a kuma shafawa a jiki. To hannu yanzu shikenan? Shikenan Shikenan. Yawwa. Sannan akwai abin da za mu baka. To. Saboda idan ka shiga ciki, kila akwai wanda yake da wannan ciwo na coronavirus. A ciki? A ciki. So za ka iya sa matakan kariya. Za ka sa a hancinka ka rufe hancinka. Idan za ka yi tari. Akwai rawani ai. A'a banda rawani ba ne. To. Rawani ba zai rufe wannan abu ba. To hajiya. Wannan abu ne ake sawa za ka ɗaure ka rufe bakinka da hancinka. To Allah kar ku ba mu abun birni wannan to Allah. Ba birni ba ne. To shikenan. Matakin tsaro ne. Shikenan. Yawwa. Allah ya kyare mu kurum. Amin ya Allah. Anda kam wari birni wallahi Allah. Haka za ka To Tana ake sawa. Yau waje ka rufe hanci. sai ka ɗaure. to hajiya wannan handa numfashi wannan zai fita yau. Zai fita mai kyau. Ya fita mana wadi ko. Me zai same ka? Zai fita aika ku. Wannan kariya ne. Yawwa. Wato kaga haka. To yanzu ina je ina so in shi tuwo a shiki shikenan sai waye zai bude mini A'a baki. babu shin tuwo ai madibu. Sai mu hurta yake. Sai mu hurta. Kai Allah ka kare mu wannan cuta bai yi wallahi. Amin ya Allah. Da fa ina zo kawai ina shiga fa. Idan ka shiga madibo ba ma so ka taba komai a jikin asibiti. To. Ka rike abincinka ka je gurin mara lafiyanka ka gaishe shi. Idan kana jin tari ka yi tari a cikin wannan abun bakinka. Oho nan. Idan kuma za ka ji atishawa ka yi shi haka a nan. Dihila kenan. Ka yi shi haka a cikin nan ko kuma ka yi shi. Shikenan. Minani. A jikin wannan abu. In Idan Allah ya ka yarda. gama, idan ka fito don Allah kar a yi faɗa da waɗannan ma'aikata. A faɗa ya kare ai. Ni ai na ɗauka kawai su hana ni igushe ne. Ba su hana ka wuce ba, aiki suke. Amma tun da ya ce mini akwai wannan corona baro na ɗume shikenan ai. Akwai corona. Ina zan dan mutu Allah. Sanda sai ka fito ba. Saurare ni. To. Idan ka fito har yanzu za mu sake baka ruwa ka wanke hannunka. Allah ku bari ba. Kai hakuri. Ba na yi wanka da rana. Kai hakuri Madiku. Abin da yasa zaka sake wanke hannunka saboda koda ka dauko kwayoyin ciwo na coronavirus. Allah ya kiyaye. Aradu yanda muka shiga in Allah ya yarda zan fito yayi a kungiyar. Ka yada a wani. Sannan za mu baka wannan. Ba wuka. Ai ba faɗa muka jo asibiti ne. Yawa. Min Allah ya mana da gaba da Me shayi? Na? An zuwa mana shayi da Allah mu dan rage matsaloli. Ka san ana sai ana shayi. Kai ka Yawa. Ya za ka kawo mana shayi haka tsirara ba leda kai baka san halin da ake ciki ba.
me da shayin nan ka kama da leda tukunna mu sa hannayen kama shine mu kama da shayi tsirara kawo mana bayan ga halin da ake ciki so kai ka sheke mu haba ka bude ma ba mu ne daga haka za ka yi in kai haka to kaga ka mana shayi gode to bismillah ina tsaya ma ka gani ba mu bakin leda ai ba ta nan ake ba kai kana ji kai wannan leda saboda haka ba kai abun na uku ba ku makaranta ba ka san mun da ɗan a wannan gaskiya ne gudancinka haka za ka yi ka rufe hancinka haka haka ba ka yi ka rufe hancinka haka wannan kuma ya kasa hannu me shayi ba shi shayi yawwa Allah ma albarka zama lafiya ai sai mu zanna lafiya ga ji zama lafiya mu leda haka za a dinga akwai abin toshe hanci ma tsaki amma nan bai ƙara so mana ba nan bai ƙara so mana ba abin toshe hanci Assalamu alaikum. Kamar kun sami a bankunan ku kuma wasu sun taɓa hannun saboda cutar nan ne da yake yaduwa yake kashe mutane a cikin minti biyar shi yasa muke sa leda a hannun kusa a bakin mu saboda wani ba sai ta zo kusa yi wani jihar yobe ta tsarga hanyoyi da faru daga kudin a madadin kuma amfani da leda akwai da babu da wani da kuma cire domin mu kare kanmu wannan cuta a rashin kanmu da virus kun ga wannan abin da yake na gida ba ce wani wani ba da ke cewa abin kare kai ba zai gaba na sa ba to shi ne a madadin leda da kuka saka wannan sannan kuma wannan abin da nake tsaye da shi a hannuna shi ne ake cewa sanitizer a wanke me sunan shi me sanitizer abin tsaftace hannu ma'ana ka wanke hannunka akwai sinadarin da yake kashe cututtuka a jiki alal misali in ka zuba haka don kire kware za ka yi haka da hannayenka za ka yi haka za ka yi haka an ka tsarkake hannunka don kamuwa da wannan cututtuka ba kai ba ko ba su kamuwa da ita in ba zama ba zai kama ka in ya zama lalle sai ka amfani da leda ko ka hangu akwai hanguluf da ake amfani da kuna fahimta za ka yage hanguluf hangu kuna gane ba in ya zama lalle ke da za ka sa hanguluf hangu wannan shi ba roba ba shi ga shi ne shi ba roba ba shi ba leda ba kun gane da ake saka wannan balan-balan ɗan hannun ke shi da ake cewa hanguluf a madadin da kuka sa leda a hannu za ka yi amfani da wannan hanguluf kenan da zan kare kanka amma abu mafi sauki shine ka wanke hannunka da ruwa mai tsafta ko kuma da wannan abin da na baka yanzu na ake cewa hand sanitizer ruwan ɗinka ke hannu ko kuma ka wanke hannunka za ka iya wanke hannunka ba sai lalle hannunka yana da cuta domin guje wannan cuta mai kare da kai kamar zamanin da kuka yi za ku iya zamanin da kuka yi kuma yana dauke da tiraka ya kama akan so a sami tazarar mita 2 ko tsakanin da zaman da kuka yi domin kai tari shi wannan zai iya kamuwa da ita in kai tari duk sa ake so a sami tazara tsawon mita 2 ko tsakanin to duka me yasa ake amfani don a kare kada kamuwa da wannan cutar da sauransu kuna fahimta to likita shi wannan abun hancin ya za a yi mu same shi abu mai sauki ne wannan ai gwamnatin jihar ba ta tafi wannan abubuwan ko kuma abu mafi sauki za ka zuwa kemus na kusa da kai kamar wannan dukkanin wata ma'aikata ko gun taro ta ka wannan abun domin a yi amfani da shi ta da zuba ma idan kwarwa a tafi ganin da ka gaisa da mutane shi ma kamar cuta kuma ka daina yin a guji yin tari a cikin jama'a in za ka yi tari bisa ake amfani da wannan mask wannan abin shine za ku rika wanke hannunku saboda wannan cuta ka wanke hannunka don ku wanke hannunku kuma gwamnatin jihar Yobe ta tana da irin abin da dama domin kare kai da wannan cuta. Wai kai mai gida wannan mutumin da ake ta maganar matsalar nan lalle sai ya zo gidan nan ne wai? Haba Balkisu, wannan fa dan uwana ne. Ke bala'in nan naki yayi yau.
akan me zaki rinka bayani kina da Allah da tsoron Allah bai bai yake ba To mai gida an ce a kare kai ka jajibo mana wani kuma ka kaci to ai mun gida. kare kan kenan kuma shi kenan sai zauna kare zo cuta ka roki Allah ta kare Allah bai kare ka amma alaikum salam Dan wana. a to shigo mana Allah ya masa Allah ya albarka ga ina ma yanzu Yo mai gida. Salamu alaikum. Mutumin da ake surutu a kansa ka gaishe da Salamu alaikum. Haba don Allah. Haba dan uwana. To daga asibiti nake. Na je na kawo su yaya abun shi. Na shiga na wanke hannu. Lot mi juɗe. Ta kurkure kai haba. To ba a yin atishawa wannan. Na shebu ba atishawa ne ya kawo mu fa asibiti ne. Suka shi akwai shuta ya zo. Ka duba yanda suka mai da ni don Allah. to tsaya alhamdulillah abin da yake faruwa ni na ji daɗi da na ganka a shirye Aradu. wannan me Hajiya Balki ne wallahi tun azu fitina take yi ita a zauna a gida a kare kai to a hihi ga hikin ga ya bi mu kula ma da kansa wallahi don Allah bai bai ki ba Di ya bai din na rasa wani me zan ce ma ni. to alhamdulillah yaniya ki duba ki gani gashi nan da hangulab ɗinsa a hannu gashi da abin da turawa abin na turawa suka ce protection gashi da protection din shi abin da ake cewa abin kare kai gashi nan ya kare kansa Lillahi wa inna ilaihi raji'un ai shikenan. habba sai da ba da sabat kuna A'a ni suka ce wannan shuta ba zai kama mu. to ba nan kade ba in me shuta kuka hada hannu salamu alaikum Yawwa. kun kuka gaisa haka ba zai kama ka Haka suka ce. ko ka je ka kama kofa zaka bude ka shiga ba zai kama ka ba To kai ma sai ki wanke hannu. ni ina tare da shi ma kullum ina wanke Yawwa. Kuma sun ce akwai haka ma lihilar. an ce in zaka tsaya kamar yanzu ni da kai Yawwa, mu dan samu tazarar kamar mita biyu Haka suka ce. Haka suka ce. Yawwa. Yawwa. kuma To don Allah. in za ka yi tari ma kai haka Haka suka ce. To don Allah ku kula. muna nan muna Mun gode Allah. ba Kurum. ku ji ba shi yake ta mu kula Allah ya kare kurum. Wallahi mai gida na rasa ma ni me zan ce ma Wallahi. al'amarin nan. Allah ya kawo mana mafita. Wallahi. Don Allah ina ɗaki na share mini za ta kwanta sai Ai, gobe. to ba komai ba komai ke ki je ki kula masa Yanzu ko ki je ki kula Allah masa Idan Allah kai ka kunna mini TV don Allah ranar ma na gani abin tsoro. Adalla bari kamarwa. to ba damuwa madalla bari ni ma in bi ta in shiga daga cikin abun nan